lokaci yayi na fahimtar ilimin kimiyya. Surar atom a fahimtar Bohr. Shekaru aru-aru da suka gabata, masana ilimin kimiyya daban-daban ne suka ba da gagarumar gudunmawa akan yadda surar ƙwayar atom ya kamata ta kasance. Wannan sura ana kiranta atomic model. Wannan gudunmawa tasu ta matuƙar ƙara mana haske dangane da fahimtar ƙwayar atom. A fahimtar Ernest Rutherford, ƙwayar electron da ke zagaye nucleus tana kuma fitar da energy daga jikinta. Sai dai kuma bincike ya nuna cewar wannan batu akwai matsala a cikinsa, domin kuwa da zarar energy electron ɗin ya ƙare za ta faɗo wa nucleus ne, wanda hakan ya saba ma ɗabi'ar kowane abu. Tambaya a nan shine, wani atomic model ne zai gamsar da ɗabi'ar kowane abu? A shekara ta 1913, Niels Bohr ya fitar da nashi atomic model ɗin. Ko me nashi model ɗin yake cewa? Da fari, a Bohr model, kowane electron yana zagaye nucleus ne a orbit ɗin da energinsa ya dace da na electron ɗin. Wannan orbit ana kiransa energy level, ko kuma mu ce energy level K, L, M, N da dai sauransu. Adadin electrons da kowane orbit zai iya ɗauka daidai yake da 2n², a inda n yake nufin orbit na nawa ne. Misali, K na ɗaukan 2, L na ɗaukan 8, M na ɗaukan 18 da kuma N yana ɗaukan 32. Danna rubutun subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun bidiyonmu a Hausar Ingausa daga nan Kidaba TV. Bohr ya ce adadin ƙwayoyin electrons a shell ɗin ƙarshe na kowane atom ba sa zarce 8. A ƙarshe, Bohr ya ƙara da cewa orbit ɗin da ya fi kusa da nucleus shine yake da mafi ƙarancin darajar energy, na nesa da shi kuma shine mafi yawan darajar energy. To ko electrons na fitar da energy daga jikinsa lokacin da yake zagaye nucleus kamar yadda Rutherford ya faɗa? Bohr ya ce a'a, abin da ke faruwa a nan shine da zarar atom ya sami energy daga waje, sai electron ɗin atom ɗin sai tsalle zuwa energy level ɗin da ya fi wanda suke kai daraja. A nan kuma za su iya fitar da energy ɗin, hakan zai sa electrons ɗin su diro zuwa energy level na ƙasa. Bayanan Bohr model sun gamsar da simple atom irin su hydrogen, sannan bayanan suna da sauƙin fahimta sosai, shi yasa har yanzu ake amfani da shi tare da quantum mechanical model. Bari mu maimaita abin da muka koya. A shekara ta 1913, Niels Bohr ya fitar da sabuwar atomic model da ake kira Bohr model. A cikin atoms, ƙwayoyin electrons suna zagaye nucleus ne a energy level ɗin da ya dace da su. Yawan ƙwayoyin electrons da kowane orbit zai iya jura daidai yake da 2n². A Bohr model, yawan ƙwayoyin electrons da valence shell ke jura su ne ƙwaya 8. Orbit ɗin da ke kusa da nucleus ya fi ƙarancin energy akan na sama da shi. Ƙwayoyin electrons suna tsalle zuwa energy level na sama da su da zarar sun samu ƙarin energy, sannan suna durowa da zarar sun samu rashin sa. Danna rubutun subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun bidiyonmu a Hausar Ingausa daga nan Kidaba TV. Ka duba ni ka bani agaji, in zan durƙushe ka dafa mani kan da in gaji, a filin yabo ka hore mani in yi babuji, ina yada in zamo annabin ya karɓe ni ya sa a sallani. Allah na roƙi ka yafe mini laifukan da nai, Allah na roƙi ka gyara mini duk kuran da nai, Allah na
na su masu yi ƙoƙari mu hausa da haka ina musu fatan gajiya a huta lafiya. Me za ka ce an cinye green house? Ina taya 'yan yellow house murna da samun nasara a wannan gasa ta hausa da aka to alhamdulillah. Shugaba, me za ka ce game da irin wannan bukukuwa da Bulukiya take gabatarwa? I am overwhelmed, overexcited. Ina zama speechless. Saboda wannan is part of motivation abubuwa da yake ƙara encouraging ɗin yara. Su ƙara dagewa wajen karatu kuma. Ya Allah wiyo salati miliyan 100 kanin ka ƙara dunko shiga ɗaban shari mama shi kaɗai bari yaya na saban shari na sashe wunan ɗari gwamma da ke dukan gari kamar shewa kaulayi. Ya za ka ce an kada kai? Gaskiya to da farko dai zan yi farin ciki da har muka samu dama da Allah ya ba mu dama muka samu muka zo zango na ƙarshe kuma ko ba komai mun yi nasara a wanda aka yi akwai ko mu ne muka zo na daya saboda haka muna